kallo da sauran barkanmu da sake dawa bayan takaitaccen hutun rabin lokaci wanda suka zauna gaban akwatin talabijin sun yanzu muna cikin shirin hula da kallabi da muke tattauna batutuwa da shafi zamantakewa. Kafin mu je hutun rabin lokaci muna tattaunawa inda yawan shika yake tasiri ga al'umma gaba daya. Malam ya faɗi illoli da dama da kuma hanyoyin da ya kamata a ce an magance su musamman ma a ɗaiɗaikun mutane da kuma ƙungiyoyi. Yanzu za mu duba ɓangare na gwamnati ita ma meye za ta yi saboda magance irin waɗannan matsaloli na yara da suke yawo wanda aka saki iyayensu kuma ba su samu ingantaccen kula ba na tarbiyya da sauransu. Malam muna sake da marhabin da kai. Yau masha Allah. Sai malam ruwa da cewa ita gwamnati ita ce uwa wadda tana da dama da za ta yi abubuwa ganin cewa ta magance irin wannan abubuwa. Ban san wani kira za a yi mata saboda ita ma ya zamanto ta yi hubbasa a magance wannan matsaloli. To alhamdulillahi wato rayuwa ta ƙasa gaba ɗaya taimake ni in taimake ka ne. Gwamnati ba ta zirawa al'umman ƙasa ido kai kowa ya abin da ran shi ke so ba. A yayin da al'umman ƙasa ba za su ɗauki dukkan nauyinsu su jibga gwamnati ba. Shi yasa kafin mu je hutun rabin lokaci muka kira ga bangarori daban-daban waɗanda suke za su iya yin wato abubuwa da za su taimaki ƙasarsu kuma ƙasar ta zauna lafiya kuma Allah ya haɓaka musu arzikinsu tun daga kan sarakunanmu har zuwa masu kan kuɗi har masu dukiyoyinmu har zuwa masu wato ƙungiyoyi da suke har zuwa ɗaiɗaikun mutane wanda su ma za su iya yi. To ita ma gwamnati ba batta a baya ba tana da hanyoyi da baba. In ka lura wannan maganar da muke yi muna magana ne generally a duniya abin da ke faruwa kenan sannan musamman a Afirka musamman a Afirka ta yamma za ka samu cewa al'adun da ɗabi'un sun tafi kusan iri ɗaiɗai suke tafiya inda ake yawan sake-sake nan duk ana yawan sake-sake a kowace ƙasa. Sa'an nan za ka samu mutanen da suke zuciyarsu ta mace ba sa taimako ko kuma ba sa tarbiyyar 'ya'ya da shauransu. Za ka samu makarantu ba sa tallafawa. Amma muna ba da special reference ga Najeriya da nan muke rayuwa nan ne abubuwan da suke faruwa. Yanzu kamar gwamnatin Najeriya misali in ta fito ta ce za ta yi yaƙi da almajiranci ba za a fahimce ta ba domin za a ɗauka kawai yaƙi za ta yi da musulunci saboda waɗansu abin da suka ɗauka almajiranci musulunci ne domin asalin shi almajiri ma'anan shi almuhajir ne. Wato almuhajir shine wanda ya hijira ya tafi neman ilimi don haka mu dukan mu ai an tura mu karatu irin wannan na almajirancin an tura mu sai dai mun yi sa'a da iyayen mu suka dauke mu suka kai mu wajen malaman sai suka ce da su ba su yadda mu je mu bara ba za a biya su ko nawa ne a dinga ba mu abinci to kaga wannan ya sha bamban. To a yanzu idan gwamnati ta duba irin wannan ba sai ta fito ta yaya ta cewa za ta abin nan ba. Wa'annan yara da aka san su aka gansu suna wani musamman 'yan ƙananan yara in an gansu a yi wasu santa a wurare daban-daban. Wa'annan yaran ana kiran su ce to kuna bara to ku zo kawai lokaci kaza ku zo ku ci abinci a wuri kaza. Ka fahimta ko? Suna zuwa suna cin abinci a wurin sai a ce musu duk wanda baya tsafta ba zai zo ya ci abinci a wurin ba. Kaga za su dinga zuwa suna cin abinci suna tsafta sannan da sun ci abincin su koma wajen karatunsu. Ana nan za a zo a ce musu to an dan musu uniform sai a ce to duk wanda ya zo ya karatu a nan za a koya mishi wata sana'a. Duk wanda ya zo ya ci abinci minti 30 za a koya mishi sana'a. Ana koya musu 'yan sana'o'i. Su wa'annan da ba su da kowa kuma akwai makarantu da aka yi wanda zamanin da gwamnatin da ta shuɗe ta yi wasu makarantu da ake kiran su tsangaya a tsangaya almajiri tsangaya ko menene. To yanzu duka ba kowa tun da gwamnati ta tafi matsalar da muke ciki shine idan wata gwamnati ta yi wani abu in wata gwamnati ta zo in bai mata ba kawai ta watsar da shi sai kuma an yi asarar dukiyan. To wa'annan wuraren an kashe makudan kuɗi makaranta ce an gina sosai da wurin zaman yara da wurin zaman malamai da wurin da azuzuwa. Me zai hana gwamnati ta ebo wa'annan ta zuba su a wurin ko ƙungiyoyin addini su tirsasa gwamnati su roƙe ta da gwamnonin da muke da su a buɗe wa'annan wuraren a ebo wa'ancan yara da suke IDPs din nan suke gudun hijira na Borno da Yobe da Adamawa a ebo su a ebo wa'annan a zuba su a wurin a ba su malamai a ba su komai. Sannan wani abu da zai birge kai idan muka yi naga wata ƙasa ta yi mun je mun ziyarce su
a cikin mutanen da muke da su sai wannan ɗauka ce wannan shine babbansa, wannan ita ce gwaggwansa, wannan shine wansa, wannan shine kaninsa, sai a saman musu da dangi a ciki. To wannan ina tabbatar maka idan aka yi wannan to za mu karya ƙashin bayan waɗanda suke so su ga bayan musulunci ko su ga bayan wato 'yan Najeriya ko su ga bayan waɗannan yara waɗanda Allah maɗaukin sarki ya jarabe su da wannan masifa. To gwamnati tana da gudunmawa da yawa da za su bayar. Sannan makarantu masu zaman kansu su ma suna da gudunmawa. In suka samu irin waɗannan yaran sai su ce to mun ɗauki nauyin yara guda 10 misali ko guda 5 za mu karantar da su kyauta. In sun gama wannan marhalan da na karatu kaza to za mu kai su marhala kaza kuma mu za mu ɗauki nauyinsu. Kaga wannan ma yana daga cikin abin da ya kamata a ce wato duka mun taru, wannan ya daga nan, wannan ya daga nan, wannan ya daga nan, sai kaga society din ta zama society mai aminci, akwai soyayya tsakaninmu, akwai ƙaunan juna, akwai kaza. Kuma in an tashi wannan yaran, kowane yaro ne, in dai yaro ne ba shi da uwa ba shi da uba ko kuma ba shi da ko kuma ubansa ya banzagalar da shi ko kuma an samu matsala a ƙasan, a ɗauke shi a gyara shi. So dan musulmi ne ko kuma dan wanda ba musulmi ba, duka 'ya'yanmu ne. A nan malam ita a matsayin gwamnati wadda za ta iya aza doka alal misali saboda ta gaci ta ma za ta yi amfani da karfinta da ikonta ta ce a aza doka duk uban da ya bar yaransa suke yawon titi alal misali akwai uban da za a yi masa saboda a magance wannan. Ba ta iya ba. Gwamnati ba ta iya ba saboda masu an ce sarkin yawa ya fi sarkin karfi. Wa'anda suke da irin wannan abubuwan da kuma wa'anda suke bayan wannan abubuwan suna da yawa. Ai gwamnatoci da dama sun yunkuro za su yi abin da nake cewa idan gwamnati ce za ta yi amfani da karfi to idan aka zo aka yawa ya zo da za ta ba. Bari mu baka misali, daukan hoto a haramun ne. Ka je ka dauki hoto, da in ka je da kamera kan dauka za a kwace kamera, ka fahimta? To yanzu dukkan mutane da suke shiga haram, a ce mutum 100,000 sun shiga haram, a cikin mutum 100,000 dinnan za ka samu mutum 99,000 suna da kamara, kuma kowa ya haka yana daukan hoto. Waye gwamnati za ta kama a cikinsu? Ba ta iya ba. Wanda zai shigo a tattara. Ba za ta iya ba. Abin da gwamnati za ta yi shine ta kirawo masu tunani, ta kirawo wasu daga cikin sarakuna, ta kirawo wasu daga cikin malamai, ta kirawo wasu daga cikin waɗanda suka san wato psychology na yara, abin da ko wanda suka rinci ilmin nafs, ta zauna da su ta ce ta ba su dama su je su zauna su fito mata da hanyoyin da za a yi a rage, ba wai a magance ba za a iya ba, amma a rage adadin irin waɗannan abubuwan. So in aka zo aka yi dirasa aka kawo mata aka ce to ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Wasu abin gwamnati ta yi da kanta, wani abin gwamnati ta shiga wata riga waɗansu yawa a aiwatar da su. Ka gani kamar yanzu abin da ke ce maka irin wannan abubuwan aka ce gwamnati ce za ta yi gidan cin abinci na ɗalibai yara da suke yaro su, ba za a je ba. Gashi abincin ba za a je ba, amma aka ce ga wata ƙungiyar addini ta fito za ta taimaka wa waɗannan yaran, wani mai kuɗi ya taimaka ya bayar ko ita gwamnati ta taimaka ta bayar, mutane za su je. Saboda kowa yana ganin cewa gwamnati ta riga ta ce ita ba ruwanta da harkan addini, to kuma ana so a dakushe wani addinin, to ba za mutane ba su yadda ba. Magana ta gaskiya gwamnati ba za ta iya ba sai ta haɗa kai da dukkan ɓangarorin mutane. Ko kuma za a iya ɗaukar nauyin shirye-shirye irin na faɗakarwa ɗinnan da sauransu a gidajen talabijin, ita gwamnati ta duk ana yin wannan malam faɗakarwa, duk faɗakarwan da za ka yi ba za ka yi shi a aikace ba shirme ne. Yanzu ba muna ta wa'azi ba, wa'azin da muke daban, abin da muke aikata daban, to mutane suna kallon me muke aikatawa ne ba abin da muke faɗa ba. So abin da ka aikata shi mutane suke kwaikwayon ka. Saboda haka wannan yana da kyau, faɗakarwa, amma faɗakarwa wani ma faɗakarwa wani bai da tibin da zai gani, wani bai da rediyon ma da zai ji, ina zai samu. Ai ka yi shi practical, a yi abubuwa a ce to gashi yaran nan da ba su da galihu mun yi makarantu fi sabilillahi, wannan kyauta ne za a zo a yi, su zo su yi karatu. Ba malaman karatu ake son addini ba, a ɗauko malaman nasu. Ai malaman su ma neman kuɗi suke da su. Za ka ga yara mutum yana da ɗalibai 100. Da na nuna maka wani interview da ni da yara, zan ce ga sadaka zan baka, me ka zo yi karatu daga wani wuri daga kaza, to karanta min me ka karanta. Zai ce da farko da zai ce na karanta kaza, yace to karanta min ayoyi guda 5 ga sadaka nan baka. Ba zai iya ba. To saboda haka malaman a ɗauko su kansu a shiryar da su,
a nuna musu wayannan 'ya'ya da kuke ɗauka kuke cewa amana kun ɗauko za ku koyar da su, kun zo kun zuba su a birni kun tura su kullum su kawo muku kaza su kawo muku kaza su kawo muku kaza, wato Allah fa zai tambaye ku, amma kuma ga abin da zamu, amma ga yaran su zauna a gaban ku su yi karatun, ku kuma mun ɗauke muku nauyin ku. Wallahi Allah da ya samu dace. Malam yace bari mu karkare da bangaren dangi tunda su ma suna da gudunmuwar da za su bayar, ko da a ce alal misali yaron su masalan shi uba ko ita uwa sun saki yaron nasu ba su kama shi da muhimmanci ba, misali suna da gudunmuwar da za su bayar ta ganin cewa sun taimaka wannan yaro. Malam ga wata da iyayenmu haka suke, ɗa na kowa ne, kowa yana iya tarbiyyar shi, amma yanzu matsalar ta koma mutum daga shi sai matarsa sai 'ya'yansa, idan jifa ya wuce kan shi sai ce ya faɗa kan kowa. To kamata ya a ce dangin su ma suna nan suna lura, wane almubazzari ne, wato ballagazin mutum ne, ba iya riƙe 'ya'yansa, amma kuma gashi ne yana son aure, zai zo ka ga mutum ba shi da gida, ba shi da komai, matansa 4, waccan tana haya, ana haya da waccan tana, kuma yana ta producing, yana ta aihuwa. 'Ya'yan nan sai ce zan kai su karatu gabas, ƙarya ne, ba wani karatu gabas, nauyi ne, mas'uliyar da Allah ya dora mishi ne yake so ya fanci kalar da ita. To dangi sai su kama 'ya'yanku ne, in sun lalace dai still dai suna nan suna biyarin din sunayenku, za ce 'yan dangin su wane ne, 'yan gidan su wane ne, to sai ku sai wannan ya dauki daya, wannan ya dauki daya, kai da kake da karfi dauko na wane daya kasa, wancan ma ya dauko na wane ya rike, wannan ya dauko, wallahi zaka ga komai ya fara tafiya, ya fara gyaruwa, saboda me, saboda dangi su ma sun sa hannu a cikin al'amarin. Ta Allah ya samu dace, da fatan kuma za a ji wannan bayanai. Ta malam za mu rufe da tambayar wata baiwa Allah da ta turo take cewa me hukuncin, take ce assalamu alaikum malam, me hukuncin mijin da yake da mata sannan kuma yana da wata budurwa da ban yake sa tana ɗauko masa hotuna tana turo masa a waya, me hukuncin haka? To gaskiya wannan sai dai ya ji tsoron Allah, masa wa'azi ya ji tsoron Allah idan da gaske matar take faɗa, don wani lokaci wato da mace ta ga wani hoto a cikin wayanka ya ta ɗauka wannan budurwarka ce, watakila yarsa ce, watakila kanwarsa ce, watakila ya kanwa uwarsa ce, watakila dangin shi ne. Wani group ina a yi ta turo da hotuna. Sannan wani lokaci hotunan da ake turowa ba da sanin mutum ba ne. Yanzu misali za ka samu a cikin wayata mutum yana, kun ba da lamban wayata a gidan TV, wasu gidan TV sun bayar, wasu sun bayar, da mutum ya ɗauka ya gani da shi nake WhatsApp, sai ka ga ya sani a ciki, sai ka ga ya sani, sai ka ga yanzu a ciki sun fi mutum 3,000. Wani zai turo da hoton, kana turo da hoton automatic abin nan zai yi downloading din shi, so matarka idan ta dauka ta gani ita ce wannan kuma matar fa, wannan kuma wata ma tsirara za a turo maka ita. To saboda haka su mata na farko tukunna su sa husnul zan, wato kyakkyawan zato ga mazajen su yi kyakkyawan zato, in dai ba lokacin da mijin yake neman ta dama ya yi tsiya da ita bane, wato an yi fasikanci sai da aka hole sannan aka zo kai auren, to anan dama zato dama yana nan, ba zato bane wannan, hakika ne ta san dama ita ma kafin ta zo ga yanda ya daita, kuma zai ci gaba, kuma shi ma din abin da zai dauka in baya nan wani mutum zai zo ya daita, kuma wannan ka'ida ne, duk mutumin da ya zina da matar wani za a yi a zina a gidansa, ko da ba ko kuwa in shi ya biya to za a yi babu komai. Yes. To saboda haka wannan abin da zai magance mana wannan, na farko tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Na biyu shi kuma mijin duk abin da zai kawo ya zama matar shi tana tuhumansa ya kauce wannan, ko wani ma ya tuhume shi ya kauce. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da watan azumi, Safiya matar shi ta zo gaishe shi a wani itikafi, ya zo ya fita yana tafiya sai ya ga wasu mutane suka ganshe suka ƙara sauri, sai ya ce ku tsaya, wannan fa Safiya ce ummul mu'minin, ta zo ta gaishe ni, kaga duk abin da zai kawo a tuhume ka kakka yadda ka yi shi. Wannan shine muke kira ga mazaje insha Allah ta'ala. Alkhairi da fatan wannan bayani ya sai wa masu kallo nan lokaci muna halinsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.